lissafin ne yake juyawa. Idan aka jarabci mutum to sai tunaninsa la hawla wala quwwata illa billah. Shi yasa kaga wannan addu'a Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arinal batila batilan warzuqna ijtinaba. Wato ita gaskiyar ka ganta a gaskiyar ta ma wallahi ni'ima ce, sannan a baka ikon bin gaskiyar. Duk abin da yake gaskiya ne akwai wani yana ganin abin wallahi kishiyarsa. To idan mutum ya shiga wannan jarrabawa ta musifa, ai Allah ya ambaci haka, ina jin suratul a'raf ne, in yarau sabilar rushidi la yattakiduhu sabila, ko a farko ne ce wa in yarau sabilal gayyi yattakiduhu sabila. Kaga an samu upside down. واتخذ من بعد موسى من بعده من حليهم عجلا جسدا له خوار. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan mutum ya kalli shiriya kuma aka ba shi dama ya kalli shiriyar a shiriyar, wallahi an mai ni'ima. A ba shi dama ya bi shiriyar, an gama mishi sutura. Idan bata aka bayyanar wa mutum bata, ya ga batan ya gane batan, an mai sutura. Idan aka ba shi dama ya guje ma batar, wallahi an gama yi mishi sutura. Jama'a mun fahimta? Wadda ya samu wannan, ya fada cikin wannan musifan, abinda masifa ne shi sai ya dinga ganin shi mafita ne, abinda mafita ne sai ya gan shi masifa ne. An samu matsala ko ba samu? An samu.